ba na tawo ba hakuri za a ci gaba da yi a yi haƙuri. Na yau daban, na gobe daban, a rana ɗaya ma na safe daban, na rana daban, na dare daban, na asuba daban. Haba. Abu ya ƙi ya ƙi ya. Ni zan je in same ta, in ci ubanta, kuma in fito mata da da hanya magana wai kar in gaya mata kai ka ce min. A'a da Allah karki, ni wannan magana dai na zagayo ne dai na lallabo zo gaya miki ne. Dan Allah kai ki gaya mata. Tsoronta kake ji? Ba ko ba tsoro ba dai a ce mutum an kai ƙararsa kaga ba zai ji daɗi ba dai. Damusa ce ko karya? Bare ka ce. Kun ƙarfin ka za ta yi? Ai gwaran tarda zagi da rigima wani. Gwaran tarda zagi. Ba ta iya hayaniya ba. Haka ta zama? Gaba ɗaya tarbiyyar da nake zaton na kai ta da ita za a yi alfahari. Ai yanzu mutum ya bata anguwan mu to da gidan ma ake masa misali. A ce me? Gidan hayaniya. Ai sunan gidan hayaniya. Amma dai ni ban ci a gaya mata dan Allah karki gaya mata. Kan ma ki nuna mata na zo na. To idan ta girgida igiyar auren gaba ɗaya ta tsinke ta, sai ta tafi can magaman ta zauna a can. Ni ba za ta zauna a wurina ba dan ba za ta zo tana haɗa ni rigima da makota ba. Ka duba Allah, ka duba girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nauyin nan da ka ɗauka. Wallahi na rufa mata asiri ma duk da haka. Kamar yaya? Ba abu duwa ni na same ta. A me ka same ta? A'a dakata. Kakka bullo min da wata hanya ta daban. Guda na kai maka ita sabuwa kar a leda, guda kuma ka tara. Yarinyar da duk namijin da ya tanka ta yace yana so da yana yaki da ita da a sharfa take raka samari. Waye kake ganin zai lallaba ta har ya kai mun ita ya cutar da ita? Da baba ka fa kake maganar nan. Ai to da boye miki ne. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ne fa dan fa gyara fa lallabo na ciki a sai na ka. Duk ranar da aka ci an saki bace to ranar mala'iku nawa ne suke cikin wani yanayi ballata namu. To idan auren take so ka gaba hannu, in auren take so gaba ɗaya ta dadda tsakanin igiyar da igiya, to ta koma ta yi zaman ta a magama. Kar ka doso min nan, dan ni ba za ta zo ta Daren ta dama yana nan, daren ta dama yana nan. Daren ne? A can din, ai tana da daro. Kai hau. Daren ta yana. Dole zan nan da baka, saboda nauyi ka sauke. Raba ni da ita da kai, na zauna lafiya. Kai kuma yanzu hakuri ya kama. A daure don Allah a cije a tauna aya. Wahala ce take so ta koma ta ci gaba da bai manya wahala. Kullum mutum rinka tada don biyan kuɗin mutane. Haba. Dan Allah kan kice ba ne yanzu. A'a ba zan gaya mata. A'a ai. Saboda in kin to baki san abin da zai biyo baya ba. Haka ta zama. Ayaki. Ni abin tsoro yake fa. Ayaki sunanta ayaki. Samani? Samani? Au, baccin asala? A ba. Rufe ido kawai. Ba bacci ne. Ga wanki. Amma ai ka san jiya na san kawo ko. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Au. Umarmu. Sani da zuwa. Samani? Umma. Ina wuni? Wane wuni ina na gan shi? Wato halinki ba za ki taɓa dainawa ba ko? Ba wannan tarbiyyar na baki. Har mahaifinki ya bar duniya ba taɓa gani ya faɗa na musa mai ba. Ban san inda kika ɗauko wannan halin naki ba ban sani ba. Yanzu na taho unguwa kuma kota hannuna na ake?
Haka kika lalace kika bararraje kike sheka tsiyeki yadda kike so? Me ya faru? Wani abu aka ce miki na? Tambayi mijinki. Me kike aikata a gidan? Samani? Menene? Tashi. Me aka yi? Na ce yanzu ma na taho. Na ji da kunne na kuma na gani da idona. Makotanku illahirin gidajen nan kam lekowa aka rika yi ana ga uwarta na. Ta taho ga ta nan. Me ka gaya min da ka je kai? A ni mai nace. Ni Abba. Ni mai nace. To ne maka ƙarya ke. Ba ɗaya kika ba amma ta nace alwala ta yi kamar lamba. Ba ta yi daidai ba. Alwala. To bari in tashi ita. Tunda ba nasiha Lam'a ba sulhu na zo yi ba. Bari in tashi in barata. Ni Sammani ba na Bari in tafi. Biyo ni za kai? Ni da kai fa bawan Allah. Ni da kai ka je ka gaya min duk halin da take duk tsiyar da take shukawa a cikin gidan nan. Ba abin da baka gayan ba ko? Ba ki gane magana ta ba. Sammani ni ba na sallah. Zan ci ubanki wallahi. Rufe min baki. Ina magana kina magana mijinki yana magana? Ina fita za ta rama. Za ta rama? Za ta wannan sai ta rami. To ashe kai ka lalace ga baki ɗaya ma ka zama mijinta ce. Ko in ce kanta ce. Haka ka zama sabai'a? Sai abin da ta ce yarinya ya cikin ka. Ko dan ka ganta da wannan jiki ragazaza ni ta yo. Saboda me za ka hana ni? Ya haƙuri dai, ai haƙuri. In kyale ta? In baka da aikin kenan? Ka banna in Ya haƙuri. Me ya darajar wannan a idan? Waye shi? Sammani ne. Sammani ne? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba sarkawa ba mutuntawa? Ai ta ma saya. Mijinki. Sammanin ma ta saya. To, Ai sunan kare take kira na da shi. Kai. kare. Ai Mijin naki? Ya biya sadaki? Salon a zage ni a ce mun yan mace ce? Tunda shi bai san darajar ilimi ba ruwansa da ya baki kuɗin makaranta ko ya kula da yayi kika zo ya za ki koma. To ni ba zan yarda da wannan tsarin ba. Student. Ungo dubu. Ban sa a wajenki kafin in samu lokaci